a duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. Plaza ta farko na biyu to shine. Kai. Me haɗin ke da shi na gai kun wani tsaya da shi. Tambayan shi nake yi zan kai dinki ne. Kuma tambaya ke rasa ki tambaya ce wannan. Ina ruwanka zaka da ka zuwanka zaka ce me ya haɗi na da ita. Tambaye ta nake yi haka kurin da ka zuwanka zaka hau kwazzaba ka kama zance kana hannu wai me ya haɗi na da ita ni zaka haɗa wa jajibiyar da edi. Ko ganin ka ta sake yi za ta tambaye ka. In ka tsaya ba ta amsa. Ka san agara? Na san. Sai na tsinke maka ita. Ko ma ka ji? Na ji. Ware to. Wayon! Ware. Yake ba ta kowa bace ba. Ka wayarki. Hello. Abali abincin da muke ci fa ba ɗanɗano ba muna buƙatan magi gurin ma duk wari yake yi muna buƙatar turaren wuta Wannan zuwa muna Queen Hotel suna na Abale kanan na kama da ke kira ni na ce Na ji to. dauri nake da na rage mutane. Hello? Ka kawo min? Ba a samu Audu ba, amma na samo miki Fela, gani ma a reception. Reception kuma? Ka fita waje zan zo in same ka yanzu nan. Kamar ya waje, ki gaya min nan ɗakin mana. Dan Allah ka fita yanzu nan, ka fita ga nan zuwa. Okay, to shikenan. Okay. A shigo ina ne ɗakin? Ana da sokin. Ɗauce nan ban ɗakin. Ai baka dai. Yawa baka dai. Ina ne 202? 202 idan ka shiga wannan corridor in ka miƙe street ɗaki na kusa da na ƙarshe shine 202. Okay. Ina lillahi lafiya waye? Ina lillahi lafiya waye? mai suna Hausa Musical. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ko kuma ka da zuwa ka manta baka danna mana alamar subscribe ba,
muna roƙon ka duba ƙasan bidiyon nan zaka ga wata jar alama inda aka rubuta mana subscribe ka taimaka ka danna mana ita bayan ka danna zaka ga wata alamar ƙararrawa ta fito muna roƙon ka taba mana alamar ƙararrawar nan ka zaɓa mana all haka ne zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka dora sannan idan bidiyon nan namu ya burge ku muna roƙon ku da ku danna mana like domin like din da kuke danna mana yana ƙara mana ƙarfin gwiwa mun gode fitaccen mawaƙan Hausa wato Auta Jubai da kuma Sani Ahmad Dambawa su ne mawaƙan da suka fice fagen iya rera waƙoƙin soyayya a wannan shekara ta 2021 shin ina masoya wayannan mutane guda biyu wato Auta Jubai da kuma Sani Ahmad Dambawa sun gware wajen iya rera waƙoƙin soyayya matuƙa ina so a cikin wayannan mutane guda biyun ku bambance mana wanne ne za a ji waƙarsa sannan kuma a ji daɗinta ma'ana a cikin wayannan mutane guda biyu waye gwaninka sannan kuma waye ya fi burge ka Auta Jubai ko kuma Sani Ahmad Dambawa muna ce ku bambance mana a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical idan Auta Jubai ne gwaninka ka rubuta min Auta Jubai idan kuma Sani Ahmad Dambawa ne gwaninka ina roƙonka da ka rubuta min Sani Ahmad Dambawa sannan ku rubuta mana waƙoƙinsu wayanda suka fi burge ku a cikin waƙoƙinsa sarka ku da cewa Auta Jubai waƙar Baba Amina Aure ita ce ta silar ɗaukakarsa har zuwa yanzu jarumin ya yi suna lokaci daya ba kamar irin sauran mawaka ba wanda zaka ga sai ka sha wahala amma shi ya gode Allah lokaci daya Allah ubangiji ya daga shi ya suna ya shahara shi ma Sani Ahmad Dambawa ya yi gwagwarmaya a rayuwarsa kan ya ga ya zama mawaki a wata shira da aka yi da shi ya yi suna matuƙa shi ma lokaci daya inda yanzu masoyansa suke jin waƙoƙinsa baki daya shin shi ne ya fi burge ka ko kuma Auta Jubai duka su wayannan mutane guda biyu sun kware wajen iya rera waƙoƙin soyayya har da ma na biki inda ta kai ta kawo yanzu Auta Jubai yana yin waƙar siyasa wanda a yanzu yayi waƙar siyasa ta AA Zaura jam'iyyar APC wanda ya fito takarar gwamna a wannan tenuwar haka zalika yana yin waƙar bikin aure da ma sauransu duk masu son haka za su iya tuntuɓarsa to wayannan dai mutane guda biyu a wannan shekara ta 2021 wato Auta Jubai da kuma Sani Ahmad Dambawa su ne zakaru domin ku sun daga tuta kada dai ka manta idan Auta Jubai ne gwaninka ina roƙonka da ka rubuta min Auta Jubai idan kuma Sani Ahmad Dambawa ne ina roƙonka da ka rubuta min Sani Ahmad Dambawa haka ne zai ba mu damar tantance waye fi masoya a cikin wayannan mutane guda biyu sannan kowanne ka rubuta mana waƙoƙin da suka fi burge ka a cikin waƙoƙinsa ma'ana idan Auta Jubai ne fi burge ka ka rubuta min Auta Jubai sai ka rubuta min waƙarsa da ta fi burge ka a wannan shekara ta 2021 idan kuma Sani Ahmad Dambawa ne gwanin ka ina roƙonka da ka rubuta min Sani Ahmad Dambawa sannan ka rubuta mana waƙarsa da ta fi burge ka a wannan shekara ta 2021 to jama'a duka dai anan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri sannan a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical kada dai ka manta idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ko kuma ka rike zuwa ka manta muka danna mana alamar subscribe ba muna roƙon ka duba ƙasan bidiyon nan zaka ga wata ja alama inda aka rubuta subscribe ka taimaka ka danna mana ita bayan ka danna zaka ga wata alamar ƙararrawa ta fito muna roƙon ka taba mana alamar ƙararrawar nan ka zaɓan mana all haka dai zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka dora sannan idan bidiyon nan namu ya burge ku muna roƙon ku danna mana like domin like din da kuke danna mana yana ƙara mana ƙarfin gwiwa kada dai ku manta ku rubuta mana wanda ya fi burge a ƙasa comment mun gode da kasancewa da tashar Hausa Musical sai mun haɗa a shiri na gaba kada dai ku manta ku danna mana like plaza ta farko na biyu to shine kai me haɗin ke da shi na ga kun wani tsaya da shi tambayan shi nake yi zan kai dinki ne
kuma tambaya ki rasa za ki tambaya siyan nan. Ina ruwanka daga zuwanka zaka ce me ya haɗi na da ita? Tambaye ta nake yi haka kurin daga zuwanka zaka hau kwazzaba ka kama zance kana hannu wai me ya haɗi na da ita ni zaka haɗa wa jajibiyar da edi? Ko ganin ka ta sake yi za ta tambaye ka in ka tsaya ba ta amsa. Ka san agara? Na sani. Sai na tsinke maka ita. Ko ma ka ji? Na ji. Ware to. Wayan! Ware. Ke ba ta kowa bace ba. Ba wayarki. Hello. Hello Abali. Abincin da muke ci fa ba ɗanɗano ba. Muna buƙatan magi. Gurin ma duk wari yake yi. Muna buƙatar turaren wuta. Wannan zuwa. Muna Queen Hotel. Suna na Abale. Kanan na kama da ke kira ni. Ki kira ni na ce. Na ji to. Sauri nake da na rage mutane. Hello? Ka kawo min? Ba a samu Audu ba, amma na samo miki fela gani ma a reception. Reception kuma? Ka fita waje zan zo in same ka yanzu nan. Kamar ya waje ki gaya min nan ɗakin mana. Dan Allah ka fita yanzu nan ka fita ga nan zuwa. Okay to shikenan. Okay. A shigo ina ne ɗakin? Ana da sukin. Bace nan ban ɗakin. Ai baka dai. Yawa baka dai. Ina ne 202? 202 idan ka shiga wannan corridor in ka miƙe street ɗaki na kusa da na ƙarshe shine 202. Okay. Lafiya waye? Waye? Lafiya waye? Mai suna Hausa Musical. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ko kuma ka da zuwa ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, muna roƙon ka duba ƙasan bidiyon nan zaka ga wata jar alama inda aka rubuta mana subscribe, ka taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna zaka ga wata alamar ƙararrawa ta fito. Muna roƙon ka taba mana alamar ƙararrawar nan ka zaɓa mana all. Haka ne zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka dora. Sannan idan bidiyon nan namu ya burge ku, muna roƙon ku da ku danna mana like. Domin like din da kuke danna mana yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Fitaccen mawaƙan Hausa wato Auta Jubai da kuma Sani Ahmad Dambawa su ne mawaƙan da suka fice fagen iya rera waƙoƙin soyayya a wannan shekara ta 2021.
Shin ina masoya wayannan mutane guda biyu wato Auta MJ Bai da kuma Sani Ahmad Danbaiwa sun gwada wajen iya rera waƙoƙin soyayya matuƙa. Ina so a ci wayannan mutane guda biyun ku bambance mana wanne ne za a ji waƙarsa sannan kuma a ji daɗinta. Ma'ana a cikin wayannan mutane guda biyu waye gwaninka sannan kuma waye ya fi burge ka, Auta MJ Bai ko kuma Sani Ahmad Danbaiwa? Muna ce ku bambance mana a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical. Idan Auta MJ Bai ne gwaninka ka rubuta min Auta MJ Bai, idan kuma Sani Ahmad Danbaiwa ne gwaninka ina roƙonka da ka rubuta min Sani Ahmad Danbaiwa. Sannan ku rubuta mana waƙoƙinsu wayanda suka fi burge ku a cikin waƙoƙinsa. Saninka ku da cewa Auta MJ Bai waƙar Baba ya mini aure ita ce ta silar ɗaukakarsa har zuwa yanzu. Jarumin ya yi suna lokaci ɗaya ba kamar irin sauran mawaƙa ba wanda za ka ga sai ka sha wahala, amma shi ya gode Allah lokaci ɗaya Allah Ubangiji ya ɗaga shi ya suna ya shahara. Shi ma Sani Ahmad Danbaiwa ya yi gwagwarmaya a rayuwarsa kan ya ga ya zama mawaƙi a wata shira da aka yi da shi. Ya yi suna matuƙa shi ma lokaci ɗaya inda yanzu masoyansa suke jin waƙoƙinsa baki ɗaya. Shin shi ne ya fi burge ka ko kuma Auta MJ Bai? Duka su wayannan mutane guda biyu sun ƙware wajen iya rera waƙoƙin soyayya har da ma na biki, inda ta kai ta kawo yanzu Auta MJ Bai yana yin waƙar siyasa wanda a yanzu ya yi waƙar siyasa ta AA Zaura jam'iyyar APC wanda ya fito takarar gwamna a wannan tenuwar. Haka zalika yana yin waƙar bikin aure da ma sauransu. Duk masu son haka za su iya tuntuɓarsa. To wayannan dai mutane guda biyu a wannan shekara ta 2021 wato Auta MJ Bai da kuma Sani Ahmad Danbaiwa su ne zakaru domin ku sun daga tuta. Kada dai ka manta idan Auta MJ Bai ne gwaninka ina roƙonka da ka rubuta min Auta MJ Bai, idan kuma Sani Ahmad Danbaiwa ne ina roƙonka da ka rubuta min Sani Ahmad Danbaiwa. Haka ne zai ba mu damar tantance waye fi masoya a cikin wayannan mutane guda biyu. Sannan kowanne ka rubuta mana waƙoƙin da suka fi burge ka a cikin waƙoƙinsa. Ma'ana idan Auta MJ Bai ne fi burge ka rubuta min Auta MJ Bai sai ka rubuta min waƙarsa da ta fi burge ka a wannan shekara ta 2021. Idan kuma Sani Ahmad Danbaiwa ne gwaninka ina roƙonka da ka rubuta min Sani Ahmad Danbaiwa, sannan ka rubuta mana waƙarsa da ta fi burge ka a wannan shekara ta 2021. To jama'a duka dai anan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, sannan a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical. Kada dai ka manta idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ko kuma ka da zuwa ka manta muka danna mana alamar subscribe ba, muna roƙonka ka duba ƙasan bidiyon nan zaka ga wata ja alama inda aka rubuta subscribe, ka taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna zaka ga wata alamar ƙararrawa ta fito, muna roƙonka ka taba mana alamar ƙararrawa na ka zaɓan mana all. Haka ne zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka dora. Sannan idan bidiyon nan namu ya buge ku, muna roƙonku ku danna mana like, domin like ɗin da kuke danna mana yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kada dai ku manta ku rubuta mana wanda ya fi burge a ƙasar comment. Mun gode da kasancewa da tashar Hausa Musical, sai mun haɗu a shiri na gaba. Kada dai ku manta ku danna mana like. plaza ta farko na biyu to shine kai me haɗin ke da shi na gai kun wani tsaya da shi tambayan shi nake yi zan kai dinki ne kuma tambaya ke rasa zaki tambaya ce wannan ina ruwanka daga zuwanka zaka ce me ya haɗi na da ita tambaye ta nake yi haka kurin daga zuwanka zaka hau kwazzaba ka kama zance kana hannu wai me ya haɗi na da ita ni zaka haɗa wa jajibiyar da edi ko ganin ka ta sake yi za ta tambaye ka in ka tsaya ba ta amsa ka san agara na san sai na tsinke maka ita ko ma ka ji na ji ware to wayon ware
ke ba ta kowa bace ba. Ba wayarki. Hello. Hello Abali. Abincin da muke ci fa ba ɗanɗano ba. Muna buƙatan magi. Gurin ma duk wari yake yi. Muna buƙatar turaren wuta. Wannan zuwa. Muna Queen Hotel. Suna na Abale. Kanan na kama da ke kira ni. Ki kira ni na ce. Na ji to. Dauri nake da na rage mutane. Hello? Ka kawo min? Ba a samu Audu ba, amma na samo miki fela. Gani ma a reception. Reception kuma? Ka fita waje zan zo in same ka yanzu nan. Kamar ya waje, ki gaya min nan ɗakin mana. Dan Allah ka fita yanzu nan, ka fita ga nan zuwa. Okay, to shikenan. Okay. A shigo ina ne ɗakin? Ana da sokin. Ɗauce nan ban ɗakin. Ai baka dai. Yawa baka dai. Ina ne 202? 202 idan ka shiga wannan corridor in ka miƙe street ɗaki na kusa da na ƙarshe shine 202. Okay. Lafiya waye? Waye? Lafiya waye? Mai suna Hausa Musical. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ko kuma ka da zuwa ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, muna roƙon ka duba ƙasan bidiyon nan zaka ga wata jar alama inda aka rubuta mana subscribe, ka taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna zaka ga wata alamar ƙararrawa ta fito. Muna roƙon ka taba mana alamar ƙararrawar nan ka zaɓa mana all. Haka ne zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka dora. Sannan idan bidiyon nan namu ya burge ku, muna roƙon ku da ku danna mana like. Domin like din da kuke danna mana yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Fitaccen mawaƙan Hausa wato Auta Jubai da kuma Sani Ahmad Dambawa su ne mawaƙan da suka fice fagen iya rera waƙoƙin soyayya a wannan shekara ta 2021. Shin ina masoya wayannan mutane guda biyu wato Auta Jubai da kuma Sani Ahmad Dambawa sun gwada wajen iya rera waƙoƙin soyayya matuƙa. Ina so a ci wayannan mutane guda biyun ku bambance mana wanne ne za a ji waƙarsa sannan kuma a ji daɗinta. Ma'ana a cikin wayannan mutane guda biyu waye gwanin ka sannan kuma waye ya fi burge ka, Auta Jubai ko kuma Sani Ahmad Dambawa? Muna ce ku bambance mana a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical. Idan Auta Jubai ne gwanin ka rubuta min Auta Jubai, idan kuma Sani Ahmad Dambawa ne gwanin ka ina roƙon ka da ka rubuta min Sani Ahmad Dambawa. Sannan ku rubuta mana waƙoƙin su wayanda suka fi burge ku a cikin waƙoƙinsa.
sarka ku da cewa auta NG boy wakar baba a mini aure ita ce ta silar daukakarsa har zuwa yanzu. Jarumin ya yi suna lokaci daya ba kamar irin sauran mawaka ba wanda zaka ga sai ka sha wahala, amma shi ya gode Allah lokaci daya Allah ubangiji ya daga shi ya suna ya shahara. Shi ma Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya yi gwagwarmaya a rayuwarsa kan ya ga ya zama mawaƙi a wata shira da aka yi da shi. Ya yi suna matuƙa shi ma lokaci ɗaya inda yanzu masoyansa suke jin waƙoƙinsa baki ɗaya. Shin shi ne ya fi burge ka ko kuma auta MG Boy? Duka su wayannan mutane guda biyu sun ƙware wajen iya rera waƙoƙin soyayya har da ma na biki, inda ta kai ta kawo yanzu auta MG Boy yana yin waƙar siyasa, wanda a yanzu ya yi waƙar siyasa ta AA Zaura jam'iyyar APC wanda ya fito takarar gwamna a wannan tenuwar. Haka zalika yana yin waƙar bikin aure da ma sauransu, duk masu son haka za su iya tuntuɓarsa. To wayannan dai mutane guda biyu a wannan shekara ta 2021 wato auta MG Boy da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa su ne zakaru, domin ku sun daga tuta. Kada dai ka manta, idan auta MG Boy ne gwaninka ina roƙonka da ka rubuta min auta MG Boy, idan kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa ne ina roƙonka da ka rubuta min Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Haka ne zai ba mu damar tantance waye kuma soya a cikin wayannan mutane guda biyu. Sannan kowanne ka rubuta mana waƙoƙin da suka fi burge ka a cikin waƙoƙinsa. Ma'ana idan auta MG Boy ne ya fi burge ka rubuta min auta MG Boy, sai ka rubuta min waƙarsa da ta fi burge ka a wannan shekara ta 2021. Idan kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa ne gwaninka ina roƙonka da ka rubuta min Sani Ahmad Ɗanbaiwa, sannan ka rubuta mana waƙarsa da ta fi burge ka a wannan shekara ta 2021. To jama'a duka dai anan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, sannan a wannan tasha ta bi albarka mai suna Hausa Musical. Kada dai ka manta, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ko kuma ka da zuwa ka manta muka danna mana alamar subscribe ba, muna roƙon ka duba ƙasan bidiyon nan zaka ga wata ja alama inda aka rubuta subscribe, ka taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna zaka ga wata alamar ƙararrawa ta fito, muna roƙon ka taba mana alamar ƙararrawa na ka zaɓan mana all. Haka ne zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka dora. Sannan idan bidiyon nan namu ya burge ku, muna roƙon ku danna mana like, domin like ɗin da kuke danna mana yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kada dai ku manta ku rubuta mana wanda ya fi burge a ƙasar comment. Mun gode da kasancewa da tashar Hausa Musical, sai mun haɗu a shiri na gaba. Kada dai ku manta ku danna mana like. Plaza ta farko na biyu to shine. Kai, me haɗin ke da shi na ga kun wani tsaya da shi? Tambayan shi nake yi, zan kai ɗinki ne. Kuma tambaya ke rasa alaki tambaya ce wannan. Ina ruwanka daga zuwanka zaka ce me ya haɗi na da ita? Tambayar ta nake yi, haka kurin da ka zuwanka zaka hau kwazzaba ka kama zance kana hannu wai me ya haɗi na da ita, ni zaka haɗa wa jajibiyar da edi? Ko ganin ka ta sake yi za ta tambaye ka, in ka tsaya ba ta amsa. Ka san agara? Na sani. Sai na tsinke maka ita. Ko ma ka ji? Na ji. Ware to. Wayon! Ware. Da yake ba ta kowa bace ba. Ba wayarki. Hello. Abali. Abincin da muke ci fa ba ɗanɗano ba, muna buƙatan magi. Gurin ma duk wari yake yi, muna buƙatar turaren wuta. Wannan zuwa. Muna Queen Hotel. Suna na Abale, kanan na kama da ke kira ni.
Ki kira ni na ce. Na ji to. Dauri nake da na rage miki. Hello? Ka kawo min? Ba a samu Audu ba, amma na samo miki fela. Gani ma a reception. Reception kuma? Ka fita waje zan zo in same ka yanzu nan. Kamar ya waje ki gaya min nan ɗakin mana. Dan Allah ka fita yanzu nan, ka fita ga nan zuwa. Okay to shikenan. Okay. A shigo ina ne ɗakin? Ana da sokin. Bace nan ban ɗakin. Ai baka dai. Yawa baka dai. Ina ne 202? 202 idan ka shiga wannan corridor in ka miƙe street ɗaki na kusa da na ƙarshe shine 202. Okay. Lafiya waye? Waye? Lafiya waye? Suna Hausa Musical. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ko kuma ka da zuwa ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, muna roƙon ka duba ƙasan bidiyon nan zaka ga wata jar alama inda aka rubuta mana subscribe, ka taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna zaka ga wata alamar ƙararrawa ta fito. Muna roƙon ka taba mana alamar ƙararrawa nan ka zaɓa mana all. Haka ne zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka dora. Sannan idan bidiyon nan namu ya burge ku, muna roƙon ku da ku danna mana like. Domin like din da kuke danna mana yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Fitaccen mawaƙan Hausa wato Auta Jubai da kuma Sani Ahmad Dambawa su ne mawaƙan da suka fice fagen iya rera waƙoƙin soyayya a wannan shekara ta 2021. Shin ina masoya wayannan mutane guda biyu wato Auta Jubai da kuma Sani Ahmad Dambawa sun gwada wajen iya rera waƙoƙin soyayya matuƙa. Ina so a cikin wayannan mutane guda biyun ku bambance mana wanne ne za a ji waƙarsa sannan kuma a ji daɗinta. Ma'ana a cikin wayannan mutane guda biyu waye gwaninka sannan kuma waye ya fi burge ka, Auta Jubai ko kuma Sani Ahmad Dambawa? Muna ce ku bambance mana a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical. Idan Auta Jubai ne gwaninka ka rubuta min Auta Jubai, idan kuma Sani Ahmad Dambawa ne gwaninka ina roƙonka da ka rubuta min Sani Ahmad Dambawa. Sannan ku rubuta mana waƙoƙinsu wayanda suka fi burge ku a cikin waƙoƙinsa. Sarka ku da cewa Auta Jubai waƙar Baba Ayi Mini Aure ita ce ta silar ɗaukakarsa har zuwa yanzu. Jarumin ya yi suna lokaci daya ba kamar irin sauran mawaka ba wanda zaka ga sai ka sha wahala, amma shi ya gode Allah lokaci daya Allah Ubangiji ya daga shi ya suna ya shahara. Shi ma Sani Ahmad Dambawa ya yi gwagwarmaya a rayuwarsa kan ya ga ya zama mawaki a wata shira da aka yi da shi. Ya yi suna matuƙa shi ma lokaci daya inda yanzu masoyansa suke jin waƙoƙinsa baki daya. Shin shi ne ya fi burge ka ko kuma Auta Jubai?
duka su wayannan mutane guda biyu sun kware wajen iya rera waƙoƙin soyayya har da ma na biki, inda ta kai ta kawo yanzu Auta MG Boy yana yin waƙar siyasa, wanda a yanzu ya yi waƙar siyasa ta AA Zaura jam'iyyar APC, wanda ya fito takarar gwamna a wannan tenuwar. Haka zalika yana yin waƙar bikin aure da ma sauransu, duk masu son haka za su iya tuntuɓarsa. To wayannan dai mutane guda biyu a wannan shekara ta 2021 wato Auta MG Boy da kuma Sani Ahmad Danbaiwa su ne zakaru, domin ku sun daga tuta. Kada dai ka manta, idan Auta MG Boy ne gwaninka ina roƙonka da ka rubuta min Auta MG Boy, idan kuma Sani Ahmad Danbaiwa ne ina roƙonka da ka rubuta min Sani Ahmad Danbaiwa. Haka ne zai ba mu damar tantance waye fi masoya a cikin wayannan mutane guda biyu. Sannan kowanne ka rubuta mana waƙoƙin da suka fi burge ka a cikin waƙoƙinsa. Ma'ana idan Auta MG Boy ne ya fi burge ka rubuta min Auta MG Boy, sai ka rubuta min waƙarsa da ta fi burge ka a wannan shekara ta 2021. Idan kuma Sani Ahmad Danbaiwa ne gwaninka ina roƙonka da ka rubuta min Sani Ahmad Danbaiwa, sannan ka rubuta mana waƙarsa da ta fi burge ka a wannan shekara ta 2021. To jama'a duka dai anan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, sannan a wannan tasha ta bi albarka mai suna Hausa Musical. Kada dai ka manta, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha, ko kuma ka iya zuwa ka manta muka danna mana alamar subscribe ba, muna roƙonka ka duba ƙasan bidiyon nan zaka ga wata ja alama inda aka rubuta subscribe, ka taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna zaka ga wata alamar ƙararrawa ta fito, muna roƙonka ka taba mana alamar ƙararrawa da ka zaɓan mana all. Haka ne zai baka damar samun sabbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka dora. Sannan idan bidiyon nan namu ya burge ku, muna roƙonku da ku danna mana like, domin like ɗin da kuke danna mana yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kada dai ku manta ku rubuta mana wanda ya fi burge a ƙasa comment. Mun gode da kasancewa da tashar Hausa Musical, sai mun haɗa a shiri na gaba. Kada dai ku manta ku danna mana like.